ɗinke. Kamata. Kamata. Wai. Me haka malam? Kwanta da hankali. Ba abin da kai. Ai ni kin gani nan. Tela ne wanda in kaya sun yage kawai ake biya nan ɗinki. Wannan wani irin rashin mutunci ne haka? Me abu rashin mutunci a cikin wannan magana? Me aka yi na rashin mutunci? To yanzu da ka kaɗe ni fa? A'a ai ni in na kaɗe ki abu ɗaya ne. Na san dai dole zani zai yage ko riga ta yage. Sai ki bani ɗinki ki biya ni. To me haɗi na da kai? Har da zan baka kaya na ka ɗinke mu. Me haɗi na da kai? Ya haƙuri ban gabatar da kaina bane. Ni tela ne. Me ɗinke riguna da zannuwa. Da duk wani kaya da kika sani ya gaggi ai ga kaya na. Kin ga tela? Kin ga alama? Yanzu abin da nake so da ke in kina da yagagun kaya ko a gida ko a nan hanya ba na in ɗinki ki biya ni. To Allah ya sauke, Allah ya kiyaye. Ai ko garin nan an rasa mai ɗinki. Ni ba zan ɗauki kaya na in baka ka ɗinke mun ba, mara mutunci kawai. To rashin mutunci da kike ganin sa. Ni dama an gama raba shi aka haife ni. Babana ne ya karba shi ma bai rike bai watsan muka zo muka fatali da rashin mutunci gidanmu duk bamu da mutunci. Aikin mu shine kawai a bamu mu dinki amma a biya mu. Na san gyatumi ko gyatuma ba za su rasa zani ya gage ba dai a wannan marar da ake ciki. Dena girman kan zo ki hau nan ko in dawo da kayana nan gaba ki hau kariya kai ki bamu mu dinki. Kai Mari. Yaya Allah zai rufa miki asiri kidan kina kulle wannan mutum? Ba fa kula shi ne ba, haka kawai ina tafiya ta yazo ya sha gabana da keke. To shikenan. Ba laifin tosula bane, laifin batir ne. Da kin san ko dan gidan waye, da ba ki da kina kula shi ba. Dan gidan su kulli ne. Ai kuwa dama an ce harbi ga dan jaki gado ne. Kwarai kuwa. Ai barewa ba za ta gudu in ce ba ubana bane in ban gaje shi ba zan. Ki ma ki gaji ubanki. Kai Mari. Ita feki. Allah ya shirye shi. A kin kun maka da shi kika so gowa daya labi kuma wannan kin jira duka an yau kace ba laifin so sai bane laifin batiri kware kace ba laifin so sai laifin batiri kace ba laifin da bane laifin batiri ai ba duka ai ni ba na duka kaga mu kakkai ga muka na baba na sallah sani kakkai ga muka na ga naka kakkai ga a wayo an ya ko biya nan dinki Allah ba fada Allah ba kawai dinki wallahi gwandan ji anan dinki wallahi gwandan ji haka ai kasar zamba farilla zamba ai dai wani tela ne zai dinke ba komai gida ya zo in ba a je a samu kuɗi ba a samu kuɗin zare ka ce ma sana'a da dalili da gyati maka sana'a mu dai maka zauna kan neman iskanci ke kuma ki je ki tambayi mahaifinki ki ji asalin sa duk garin na shi yake saukan mangwaro shi sai ya baki da tallan mangwaro sunansa mai karfin gijigar mangwaro ba a saka makata in zai yi